yayi kyau. Kusa kamera uku. Wannan wace ce ta kuma Choco Infinix ba ga wani tambaya Ne boce ko ba can ko ba can. Sinyo ma. yaushe zaki aure da Watan sallar tsofaffi. Mr. President. To. Oscar. Magani a wannan? Yemme. Ni da YouTube muke ci. Kai. One minute. 1 minute banda ai mana hoto 1 minute. Wancan hoton yayi kai gobe fito. A gaskiya in YouTube na. Kai wajen kalan din kusan mata. Ya ku san kai. Ku bari ya gama mana miya ne. Ba za a gama ba ne. Wannan ba za a bar shi ne. Ba za mu dauka haka. Alhaji Nura ya fara daukan mutane sa a gida. Buga. Muje? Kai suke. Wannan Allah yi mana
Yalla